آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. جزاكم الله خيرا. وما كان لنبي أن يغل baya halatta baya dacewa ga annabi yayi gululi shine a bashi amanar dukiya ko na ofishinsa na annabi ko na mabiyansa talakawansa ya boye. Allah ya ce wa man yaghlul dukkan wani wanda aka bawa amana na dukiya ta al'umma yayi gululi ya ati bi ma ghalla yawmal qiyama, gobe kiyama zai zo da abin da ya sata a kansa. Idan mutum yana da public office aka bashi amana da ya tashi tafiya sai ya saci mota, wannan motar zai dauko ta gobe kiyama ya zo filin kiyama da ita. Idan kwamfuta ya sata zai dauko kwamfutan gobe kiyama da ita a kansa. Idan wani gini na gwamnati ya sata gobe kiyama zai dauko ginin a kansa. Ya ati bi ma ghalla yawmal qiyama, wallahi zai zo da abin da ya sata gobe kiyama. Allah ta'ala ya ce thumma tuwaffa kullu nafsin, sai a saka wa kowace rai ma kasabat, abin da ta aikata na alheri da sharri, wa hum la yuzlamuna, amma babu zalunci a ranar kiyama, ba za a zalunci kowa ba. Wa ma kana, duk inda kaga an ce wa ma kana a Qur'ani, to maganar wallahi ta kai magana. Wannan a ka'idar nahawu me ake kiransa? Wa ma kana ko wa ma kunna, ana kiransa nafiyun muhaqqaqun sunansa, wato korewa ne na tabbas, wato korewa ne 100%. shine babu wani annabi daga cikin annabawan Allah da zai ɓoye dukiyar al'umma ƙarƙashinsa da niyyar rashin gaskiya, babu. Don Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin, shine duk annabawan da Allah ya turo, saboda ya ce ma nafi li nabiyyin kaga bin nakira. Idan aka samu nafi ba'adan nakira yufidul umum, duk annabawan da Allah ya turo babu annabi ɗaya da zai ɓoye abu da ba nasa ba ƙarƙashin shugabancinsa a rashin gaskiya da sunan wai ya ɗauka, ba za su yi ba. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, kamar yadda ya tabbata a tafsirin wannan aya cikin tafsirin Baghwi Ma'alimut Tanzil da kuma Al-Jami' li Ahkamil Qur'an na Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, haka kuma ya tabbata a cikin tafsirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan karkashin aya ta 161. Dukkan waɗannan malamai suka ce dalilin saukar ayar ta sauka ne bayan an dawo daga Badar. Ana dawa a Badar sai aka duba kayan ganima da aka tara, sai zama ba a samu wani shimfiɗi mai kalan ja ba, kamar ka ce ko wani bedsheet ko katifa ko wani abu, sai aka ga babu. Sai wani daga cikin munafukai sai ya dan ja wasu gefe sai ya ce, ni fa a kayan da aka tara nan akwai wani shimfiɗi ja da ban gani ba gabanin araba, me yiwa annabi ne bai dauke ya gudu da shi. Ai munafurci bai yi ba, munafuki bai yi ba. A wannan cikin taron sahabbai da akwai 'yan aljanna, amma wani ya koma gefe da wani magana, to annabi yana da gata, Allah ta'ala yana mar gata, kuma duk annabawa 'yan gata ne. Sai Allah ya turo mala'ika Jibril da aya, shine wa ma kana li nabiyyin ay yaghul, baya halatta ga wani annabi yayi gululi, shine ya dauki wata dukiya ya boye. Gululi kala biyu ne, akwai gululul ma, akwai gululul ilm. Dukkaninsu biyu annabawa ba sa yi. Wato ɓoye dukiya, annabawa ba sa ɓoye dukiya na zalunci, ba sa ɗaukar abin da ba nasu ba. Su gadansu ma annaba ana rabawa talakawansu ne, nasu ma da suka mallaka. Na biyu, ba su gululi a cikin ilimi, ba sa ɓoye ilimi. Sai dai kawai idan lokacin bayyanawa bai yi ba, saboda ƙur'ani ya karantar da mu karantar da ilimi mataki-mataki. Ko da hadithin da muka karanta na Mu'adh bin Jabal a nan wurin ya isa ya zama hujja. Dole ya zama akwai ahammu, sannan kuma al-aham qabla al-muhim. To wannan ya tabbata a shari'a, amma ba sa gululi na ilimi ko kuma na dukiya. Sai Allah ya kare annabinsa da cewa annabi ba zai yi wannan ba. Ta ya za a ce da Allah ka kalli annabi da Allah ya turo, wai ka duba bargo ko katifa ka ce annabi ya dauka ya boye ta?
da Allah yanzu ko limamin garinku da kasan dattijon arziki ne aka zo aka ce ya ɓoye katifa ko bargo, don Allah za ka ji daɗi? Ai ba za ka ji daɗi ba. Akwai abin da ma bai dace ba wanda yake bayyana maka kuma shugabanci na al'umma yana da wahala. Duk ƙoƙarinka sai dai ka nemi taimakon Allah. In dai annabi a wancan zamani mai falala wani zai koma gefe ce ya ɓoye shimfiɗi ko katifa, idan a yau kai baka ɗauka ba wani ya zarge ka sai ka yi haƙuri, an yi wanda ya fi ka daraja. Shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk ƙoƙarin kan wani sai ka ce to babu damuwa, annabi ma an masa bai huta ba.